Assalamu alaikum masoya. Ni ne Babson wanda aka fi sani da Malam Tukur a cikin Babson Comedy TV. Akwai abubuwa da yana faruwa a wurare daban-daban a wannan ƙasar tamu domin sakamakon talauci da yanayin tsananin rayuwa da wasu mu muke ciki, musamman a arewacin Najeriya. Za ka ga wani sai ya mori wannan zarafin ya samu al'umma a anguwa, wani ma za ka ga ya zo ya sami masu gari a yaudare su cewa sun zo ne domin su taimaki al'umma. Mutane su kawo 5,500 a yi rajista, a kawo 500 ko naira ɗaya ne ka bayar ba tare da son ranka ba, ya zama maka kamar asara. Akwai zafi domin tsananin da ake ciki. Saboda haka muna ƙoƙarin wayar da kan al'umma cewa duk wanda ya zo cewa ka ba da naira ɗaya ko ka ba da naira sile 5 cewa wai za a sama muku 5,500, a'a za a ba ku tallafi ku yi registration, gaskiyan shine ƙarya ne. Akwai hanyoyin samun kuɗi da dama a yanar gizo kamar irin su OctaFX, wanda duk duniya an san cewa sana'a ne wanda ta fi shekara 100 ana yin ta. Mene OctaFX? Shine sayan dala da kuma sayarwa, ko wata kuɗin ƙasa wanda ka san mai daraja ne, ka saya lokacin da yana hawa ka kuma sayar lokacin da ta yi daraja. Akwai yanda ana yin abun. Na tabbatar masu sauraro na sun san cewa in ma ba dukanmu ba, akwai dai wanda na tabbatar ya san menene ake cewa OctaFX. Saboda haka akwai hanyoyin samun kuɗi, ba sai wani ya zo yana yaudarar mu cewa mu kawo 500, mu kawo 1,000, daga nan za mu zo mu ga mutane sun tare ba ma ganin su kuma ba. Saboda haka purposely ni Malam Tukur, ni ina gaya wa masoyana da wanda suka subscribe a channel namu da wanda ma nan za su subscribe nan gaba cewa duk wanda zai zo ya ce wai ka ba da 500, ka ba da 1,000, a'a za a baka 5,000 da sauransu, ku rabu da su, duka 'yan damfara ɓarayi ne. In lokaci na Allah ya zo, mai sauƙi ne. In Allah zai albarkace ka ka yi kuɗi, wannan wani abu ne daban daga wajen Ubangiji. Saboda haka ba sai mun bi yaudaran wayansu mutane wanda su ma kansu manyunwata ba ne. Saboda haka shawara na shine mu daina bin irin wayannan mutanen, mu zauna, in lokacin Ubangiji ya yi, Allah zai albarkaci rayuwarmu. Ni ne dai Malam Tukur a cikin shirin Babson Comedy TV. Na gode masoya, ina ƙaunar ku, sai anjima.